matsayi matsayar tsayawa sirrin ɗaukaka annabi ne makurar kurewa. Sani na farkon duniya mai jin kai kan al'ummar sa mai san ka Muhammadu ba za ya kwanda bakin ciki ba. Ai na farkon duniya mai hana ƙarya ɗan amina Allah ma ya sani baka taɓa yi masa kuskure ba. Daba ɗan gwanja ne gani wajen ka abun nufina ba bar ka a duniya ba ba za na bar ka a lahira ba. Na sanya Ubangiji wanda ya yi gwal har ta bulla shi ya ban ma'aiki matsayin hanya ta bulla wanda tun kafin mu zo yake fada mana ita killa mai ɗauke uwa uba kuma dole a ce alhamdulillah. Allah Ubangiji kai da ya zanyi yayi wa maula ko na babba ne wanda mutum ba zai cikan ba. Ya Allah kai tarwan salati abun mafitar fitattu ya sayyidul wara sanadin duka tauraron halittu jagoran rabo da rabauta tasirin sarautu banda na sani in har dan shi ne na bautu jin daɗin rayuwa gatan imanin matattu ka sa ahalai bansa da Fadima yarsa ba. Ni da basira ta kaco kan zan yabi annabi abban Fatima dungurin gunde na zo a cikin al'ummar ka Allah komai ya gama min sai da ita addu'a duk mai san ka ya dinga min wa'idin darajar ka ce ta sa ina ya ake yaba min in ci albarkar ka dan ba zan so in bar haskaka. Ina fatan kaban dama in na fada ake ji a sirrin ambatan ka jalla wa azama fi aji kamin baiwa da lamanin ka kayi mini agaji dan alfarmar mafi girma a gurin ka mafi aji sarki Allah ka sayin har na fade shi a ce yana ji dan kyau na kafar masoyin da bata taba tuntube ba. Wallahi koran tsuwa na yi ba wata kafarar da zanyi duk fadin duniya babu kamar kafarin masoyi tun kafin duniya annabi kai da yake ta yayi kuma har lahira wanda ya je da kai shi ya guzurin masoyi wanda ya je babu kai wallahi ya tafi ne bulayi sai ya mutu zai na damar me yasa bai bi ka a duniya. Muna son shugaba na gaban tunani mun fansar da rai da jikinmu gare shi watan watanni da shi zan ɗeba kewa
sai da yabansa ake tsammani. Annabi namu ne soyayyarsa da gaske take da fani. Ba zan barka ba wallahi ko wani zai kashe ni, da ni dai a duniya ban ga abin da ya kai ka kyau ba. Makasudin rayuwa sanadin mutuwa mai take yanke, ayatul huda mai minka ilaika ma'aiki gaske gaske, tasirin wanzuwa alkadarin tafiyar fatake. In ka ji shugaba ai shi ɗaya ne ba wanke wanke, kuma dan aiken ilahi mai kai sako a take. Ganin baya kamar gaba annabi ba waige yake ba. Ai mun saba da annabi tun tsotso na uwa da kaka, soyayya ta haife mu ita muka gada ba iyaka. Annabi ne gadarar mu ko a ina muke sa ranka, shi ne garkuwa da fa'i da labin mu isar ma'aika. Annabi Muhammadu ina son ka ne don ba irin ka, in dai ba gunka ba wallahi ban ga gurin zuwa ba. Soyayya guda ɗaya ce tak mai ma'ana masoya, wadda mutum yake a cikin daɗin rai sai mu koya. Sirrin san ma'aiki ya samu muke iya tara gayya, cikinmu daban wajenmu daban hikimar rabbariya. To san annabin nan dai za mu riƙe masoya, duk wanda ya bar ma'aiki bai samu garin zuwa. Duk wanda ya bar gida to gida zai bar shi mu je karatu, a ƙaunar shugaba mun yi hada ga mu muna ta satu. Ka ce harshen mu ma zai yi shaida ran tashin matattu, da shi muka ambace shi muke ta yabonsa muna rubutu. Manzon mu Muhammadu sai fa da kai suturar halittu, begen ka kai ɗaya zan yi wa wani kada ba zan yi mai ba. Dabarar masu wayo su kama ma'aiki sun yi dace, yau kowa ta kansa tuna mana nai sai ta kasance. A yadda matambaya suka zo maka mai kasani sukan ce, shin mai kasani ga annabi tun wuri karka bari kamance. Bara ku ji yin tuna muku shi san annabi ka'ida ce, Allah baya uzuri wai ka ce masa baka sani ba. Ka ce shi shugaba ne da kaf aka aikowa halittu, abin nema ga rayayyu kuma alfaharin matattu. Amincin duniya mai mutunta mutum dan shi ka intu, murafullahi ainul yaqini ga darar mai karatu. Soyayyar ka ta rikita ni kamar maza na zautu, alasa na tuno karan mutuwata a dauran ban sani ba. Assalamu alaika ya yunkurin kudura raba gardama, assalamu alaika ya garkuwar tun yanzu da anjima, assalamu alaika ya man bil barakati maje sama. Ni a dogon jane
annabi hannun nawa kama. Ni da Hafiz Abdallah wanda bai rubutu dan biya ba.